tara samari a kofin gidan nan a kodon lokaci. Yau in kin ga wannan da kalan daban, gobe nashi daban, na jibi daban. Ai fa'iza yanzu ta zo da wani salo na walakanta samari. A'a, ba na bukata, kar ka kuskura ka zo kofar gidanmu saboda ni ina da wanda nake so, ka ji ko? Bayani ne akan fa'iza. Gaskiya na je wurin ta ci min mutunci, ta yi min zagin da ba na tunanin an taɓa yin min. Dole sai can za a je a nemo wannan magani. An bata min rai ne yau. Shekaru 1000 da suka shuɗe ba a taɓa yi min irin wannan abin ba. To yanzu kai tun da ke abin haka ne yanzu nan kai haƙuri mana me da ɓacin rai. Har za ta ce tana mana gori akan maganin sana'a. Ni kika mara kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Fa'iza. Lafiya? Ina kan san sunana? Fa'iza. Wani irin dakeki ne? Kai wani irin jakin mutum ne? Kai wani irin dabba ne? Ina gaya maka kullum ka daina kira na wannan gidan. Ban gaya maka ba? Fa'iza.